بسم الله الرحمن الرحيم. فللن سورة الملك. فضل سورة الملك. سورة الملك سورة تيدا تسوكا غباني هجرة آيو ينتا تلاتيني كما تنا تكين سورة ريما سسونا يديوا ينا دا تكين سونا ينتا تبارك دا الماني آدا المنجي آدا المجادلة كما سورة تكتك دا بياني دليلا كد يتكر الله تعالى دا قدرسا دا أبوان دا سكي فيتو دا فللرسا غباينسا دا رحمرسا دا كاون هالترسا دونيا دا بجرو كو أمبتو هالنكا في ريدا مميني أرانا الكيامة دا مغانا كان قارا رمه الجوجي وان دا الله يلقى ناسو دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم domin ya aike su ga fuskokin mabarnata kuma yana cikin falalolin suratul mulk lalle surar tana yin ceto ga ma'abucin karatunta kuma za ta tsaya ta yi jayayya a madadin sa ranar kiyama har a gafarta masa domin hadisi ya zo daga Abu Hurairata Allah ya yarda da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle shi ya ce lalle wata sura a cikin alqur'ani mai ayoyi 30 ta yi ceto ga wani mutum har aka gafarta masa ita ce suratu tabarakallazi bi yadihil mulk Tirmidhi ya ruwaito shi kuma yace hadisi ne Hasan ibn Taymiyyah da Albani sun inganta shi kuma yana cikin falalolinta tana hana azabar kabari ga ma'abucin karatunta domin ya zo daga Abdullahi dan Mas'udin Allah ya yarda da shi yace wanda ya karanta tabarakallazi bi yadihil mulk kowane dare to Allah zai kare shi da ita daga azabar kabari kuma mun kasance kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake fada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna kiran suran da almani'a mai hana azabar kabari Nasa'i ya ruwaito shi da Hakim kuma yace hadisi ne sahihi ya sahihul isnad Albani yace hadisi ne hasan a cikin sahihut targhib wa tarhib don haka ya dace musulmi ya rika karanta suratul mulk a kowane dare yana aiki da abin da ke cikin ta na hukunce hukunce kuma ya imani gaskata abin da ke cikin ta na labarai saboda ana fata ga mutumin da ya imani da wannan sura kuma yake ya lamarin karanta ta ina neman ganin fuskar Allah yana daukan abin da ke cikin surar na izna da wa'azi yana aiki da abin da ke cikin ta na hukunce hukunce ta zama mai ceto a gare shi a wurin Allah ranar kiyama wallahu ta'ala a'lam.